al'umma. Jama'ar Yobe na ta kiran ka jan gwarzo. Ga mu a yau fa mun zo Yobe. Gidan Zakari Deba. CSO na gwamnan Yobe. Wani Zakari Deba. Mun zo gidanka har nan Yobe. Baki ka saba yin tarba. Kai na mai malagwani na ne, dan bune na mu gwarzo ne. Executive gwamna ne fa na Yoben mu. Sun gane nasu wasa ne, dan bune kai sananne ne. Executive gwamna ne fa na Yoben mu. Mai malaga dan bune, ga Zakari Deba na zaune. CSO na mu amana ne. Zakari Deba, namijin zaki baka kyala kura ba. Siyasan gwamna mai malabu ne in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta koka ba. Zakari Deba, namijin zaki baka kyala kura ba. Siyasan gwamna mai malabu ne in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Zakari Deba, namijin zaki baka kyala kura ba. Siyasan gwamna mai malabu ne in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Wahidin zan sa wanda ya kage gari Allah ya yo jeji. Karamin baiwa ne ta zubowa karkar in ta yin gumji. Zakari Deba kai maka wawa kar maza jamu dai gamji. CSO gwamna mai malabo ne sa makiya siyo yaji. Zakari Deba a jihar Yobe na je ana yawan gamji. CSO gwamna mai malabo ne kai ka kai fajen zaki. Zakari Deba, namijin zaki baka kyala kura ba. CSO gwamna mai malabu ne in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Mai farar aniya kai Zakari sai dai fa a dinga san barka. A jihar Yobe al'umma su ne suka yabbi halinka. Shi yasa gwamna mai malabu ne sai ya kira ka ya baka. CSO Yobe dan ya gane ka tara o'o hankaka. Kuma ka dace da wanda kujera wacce a yanzu an baka. Zakari Deba tafiyar ka daban ka ba su mamaki. Zakari Deba, namijin zaki baka kyala kura ba. CSO gwamna mai malabu ne in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Daga birnin Kaduna yau gane fa na zo har jihar Yobe. Ko magauta sun yi da fifi a gurin kuma ko sun yi zobe. Zan zo gun Zakari ne mai baitoci cikin jihar Yobe. Zakari Deba ko an ki an so aiko ne garin Yobe. Mai malabu ne tunda a yanzu shine gwamna na nan Yobe. Zakari Deba CSO gwamna shi fa da kanshi ya baka. Zakari Deba, namijin zaki baka kyala kura ba. CSO gwamna mai malabu ne in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Karar banza sai sauro giwa ita ke barin ice. Mai adanta adi na gabure gumbar na shi fa ya zarce. Kura da kashi waye zai ce zai je gunta ya kwace. Tsiyar karnai dole su ja tanga sai dai fata wuce. Zaki adawa ni na gane sarki dole za a ce. Tsiyar angulu to bulbila sai ta bata mamaki. Zakari Deba, namijin zaki baka kyala kura ba. CSO gwamna mai malabu ne in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Al'ummar Yobe ga wani sako wanda a yanzu zan baku. Sananirin sai kar da ku yarda ku kyale masu ƙaunar ku. Zakari Deba da mai malabu ne sun kai masu ƙaunar ku. Kafar wacin ƙasar nan zai yi wuya fa a samu tamakar ku. Da zuwan COVID-19 an kulla kowane gari banda na ku. Zakari Deba da mai mala suka ce su ba sai cin haƙi. Zakari Deba, namijin zaki baka kyala kura ba. CSO gwamna mai malabu ne
mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Wasu ba mu gani ramin ƙarya na san ba zai yi zurfi ba. A masallaci na kura ba ka ki ganin tarin kasussa ba. Tafiyar alijan da mutum na gane ba sa yi daidai ba. Zakari Deba da o'o dai tafiyar su ba za ta zam ɗai ba. Dan shi bai tauye hakkin kowa Zakarin mu dan babba. Shi yasa al'ummar Yobe na ji ana ta yaban gajen Zaki. Zakari Deba namijin Zaki baka kyala kura ba. Sai ya san gwamna mai malabuni in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Mai malabu ne ba zan wuce ni ban yo gaisuwa nan ba. Lukzi mai waka ne maka waƙoƙi can baya toduwa. Lokacin kamfen na yi na kamfen duba ba ƙarya ne ba. Hajiyar Makadeja anti ke ta ce bai tunka in zuba. Kuma na yi ta kamfen da ka cinye zaɓe kan ke in yi ba. Haɗuwa ta wuya to sanadiyar Zakari zan zo in ganka. Zakari Deba namijin Zaki baka kyala kura ba. Sai ya san gwamna mai malabuni in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Wasu ba mu gani to yau ga fili kuma ga komai doki. Zakari Deba ko sun ki sun so dole su kyala hamshaki. Al'ummar Deba ko muka so dan mun guji o'o dan buki. Tafiyar ku daban takun ku daban shi yasa kun ba su mamaki. Kasiyar shaho baya wuce jefa ya ɗauki 'yan tsaki. Ko ɗan akuya baya ɗauka balle fa ya ɗauki ɗan zaki. Zakari Deba namijin Zaki baka kyala kura ba. Sai ya san gwamna mai malabuni in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Sai ya tsona state kowa kaga an bashi lallai to fa ya kai ne. Mai mutane ne sannan kuma mai kare haƙƙin da mutane ne. Zakari Deba a Yobe na je ana ta yaban ka gwarzo ne. Gun taimako a yanzu jihar Yobe Zakari kai sananne ne. Mai farar aniya na ce aya dan kai din nan sadauki ne. Da ana samun irin ku kasar nan lallai da mun sha aiki. Zakari Deba namijin Zaki baka kyala kura ba. Sai ya san gwamna mai malabuni in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Mai malabuni executive governor na kara gaishe ka. Na buga maka tambura nai waka dai in yaba dukkan halinka. Kullum addu'a nake mai malabuni dukka ka zarce tsararka. Mai kushanka a jihar Yobe mai malaza ya sha duka. Wanda sanda ba ka san na fagen zance in har na hau waka. Inda ya halasci za su mato ba fa su bata sunanka. Zakari Deba namijin Zaki baka kyala kura ba. Sai ya san gwamna mai malabuni in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Zakari Deba ni ma kuma na ɗan laso arzikin naka. Tasilar taka na zo Yobe har ka kai ni can gida naka. Ka yi min kyauta mai waka ya zan yi na manci halinka. Mai halin kirki ka kyala magauta na gane daɗiyan kuka. 2023 zan yi muku waka kai da mai mala naka. Gai da ɗan ne mai jama'a gwamnan mu akwai halin kirki. Zakari Deba namijin Zaki baka kyala kura ba. Sai ya san gwamna mai malabuni in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Hadarin sama ne na ga magauta na ka ba sa ga daidai ba. Kai ne ka ci da mai san ɗiban ruwa ba zai ki tarba ba. Ƙaryar banza mai jar ko ba kifi ba zai ki kalla ba. Yau ina a gari ba zan je daji ne fa na je na zauna ba. Ga masoyana da kan kaina ba zan je na ɗau magauta ba. A jihar Yobe ko me za a yi mini sai na gaida hamshaki. Zakari Deba namijin Zaki baka kyala kura ba. Sai ya san gwamna
dai bata wuce kallo ba. Da musa adawa ni dai na gane dai bata san shi sabo ba. Ko ana hauka na san zaki kuma ba zai kama da ƙauna ba. Yau jihar Yobe gari na masoya na ba zan ki inji ba. Zakari Deba da ɗan goni ba su nuna min ni kyama ba. Za ku ban aiki ku sani karatu ko na daina yin raki. Zakari Deba namijin zaki baka kyala kura ba. Sai ya san gwamna mai malabuni in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Zakari Deba na yi shiri to anan zan sauke baitukan. Wata waka sabuwa zan je na yau nazari na baituka. In ina raye ciki na kasata sai an san shi sunanka. Ni ba kowa bace rabu zai dafa min na yaɗa sunanka. Da zuwa Yobe ta ko ta ina kai na ji ana ta san barka. Zakari Deba CSO gwamna mai malabu ne an baka. Zakari Deba namijin zaki baka kyala kura ba. CSO gwamna mai malabu ne in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Mai al'umma jama'ar Yobe na ta kiran ka jan gwarzo. ga mu a yau fa mun zo Yobe. Gidan Zakari Deba CSO na gwamnan Yobe. wani Zakari Deba Mun zo gidanka har nan Yobe. baki ka saba yin tarba. Kai na mai malagwani na ne, dan bune na mu gwarzo ne. Executive gwamna ne fa na Yoben mu. Sun gane na su wasa ne, dan bune kai sananne ne. Executive gwamna ne fa na Yoben mu. Mai malaga dan bune, ga Zakari Deba na zaune. CSO na mu amana ne. Zakari Deba namijin zaki baka kyala kura ba. Sai son gwamna mai malabu ne in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Zakari Deba namijin zaki baka kyala kura ba. CSO gwamna mai malabu ne in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Zakari Deba namijin zaki baka kyala kura ba. CSO gwamna mai malabu ne in mun je mu can Yobe. Mai al'umma a jihar Yobe ban ji ana ta kuka ba. Mai malaga dan bone, ga Zakari Deba na zaune. CSO na mu amana ne.